sarki rayuwa gaskiya sunuse anu na ji daɗin wannan wakar da kai mun kuma na gode sosai. Allah ya ci gaba da dafa mu a cikin rayuwa. Oh, aka takwala daɗi. Ke mu gangara gulbiya ba in mun gama mu yi wanka. Yusufatin ba Yusufa nawa Yusufatin ba ina gaida ki. Ai ba mamaki bane kun ga anu na waka nace garin daura can zane in kwana margal na gode kyau. Alƙawari ne na cika ni sunuse na gashe ka babana. Gaskiya na ji daɗi sosai. Oh, Allah sarki rayuwa kun gani ko al'amarin duniya ka je kudusun fannawa idan da ranka babu abin da ba za ka taka shi ba, kuma idan da rankan Allah ya baka iko za ka ga komai na rayuwar duniya. Kamar ba ni bace ba murjadda ba mu da kuɗin mota za mu je kallon shi muna yara kuci wallahi tallahi a ƙasa za mu je gano sunuse anu zuciyar mu ta kwanta har sace mu aka taɓa yi ni da murgan yi bilki ƙawata. Wallahi na ji daɗi wannan sunuse anu ba ni zamba amma ko wata ba ni sai ya ji ni har ba iyaka. Silamai kwanko ya faɗa mini ya ce ana ko na mutu ko bayan na mutu ko ba ni da rai a duniya garin daura margal masoyina shine za ka yi mawaƙi na. Alƙawari ne na cika ni sunuse na gashe ka babana. Yusufatin da Yusufa nawa Yusufatin ba ina gai in dai kin zaɓi Yusufa nawa tar na tsabaki rashi na atamfa. Yusufatin ba Yusufa nawa abokan ka zan gaidawa sunuse na yaba ma dal dan gawar daura Abdullahi Sule daura Faruku yan doma. Allah kenan duk yanda ya so haka zai yi da bawansa. Wannan waka da kai min ubangiji Allah ya biya ka da mafificin sakai, Allah ya biya ka da gidan aljanna. Na ji da mai kirki kike yagamen, mai da'a kike murja, mai jama'a kike yagamen, mai adalci kike murja, amana kin rike yagamen, da gaskiya kike murja, mai ilimi kike yagamen, mai tsafta kike murja, da kwalliya kike yagamen, mai farin jini kike murja, son kowa kike yagamen, da kwarjini kike murja. Makiya a ina kuke yagamen, aikin banza kuke murja, ita Allah ta rike manzan Allah ta rike murja. Surutan da kuke duka shirme ne kuke murja, nasara samu take ko kuma ci baya kuke murja. Tai gaba murja tai gaba ba ta ci baya murja. Murja kun yi irgata tai gaba ta wuce ai kallanta murja dan ta yi suna murja. Yagamen murja sannan san kowa. Salon kiɗan murja kun yi ‘yar gata, ko da na yi kiɗan murja wasu mamaki suke. Ani na yi kiɗa da yagamen wasu surutu suke, kira ta waya suke, turo sakonni suke. Sannan wasu na a can gefe ma zargi na suke, komai za ku ce ni da waƙar ani sai na yi.